Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu albarka al'ummar duniya, musamman al'ummar garin Kano, musamman arewacin Najeriya. A karo na uku zan ɗan yi tambishi ƙalilan mara tsayi akan wannan bawan Allah wanda wannan gagarumin ibtila'i da masifa ya faɗa mara wanda baka taɓa ganin irinsa ba. Wasu idan suka ji an ce ba a taɓa ganin masifa ta faɗa wannan bawan Allah ba, sai su dinga ganin kamar a'a dan dai shine yake faruwa yanzu. Wallahi ba lalle ka iya tuno masifa da kai ta samu bawan Allah irin wannan mutumin ba. Tun daga tarihin magabata ya kashi an ce an yi Badar, an yi Uhud, wa za ka iya tunowa har a tarihin magabata wanda a gidansa kaɗai wannan masifa ta same shi, aka dawo da shi saurayi rana ɗaya, aka dawo da shi zero. Wa za ka tuno? Babu, baka iya tunowa ba. Fir'auna maza kawai ya ringa kashewa, ya ringa barin mata a raye. Wannan makasan da suka je mata da mazan suka kashe, sannan mata da mazan ba 'yan unguwa ba, uwa da 'ya'yanta. Sannan in ka ji 'yan kidnapping sun je sun kashe mutum 10 a family ɗaya, ba lallai ya zama mutum 10 nan 'ya'yan mace ɗaya ba ne. Sannan kuma ba lallai mai gidan da abin ya faru ya zama ba shi da wata matar, ba da wasu 'ya'yan ba. Wannan mutumin zero aka dawo da shi, ba ƙaramin masifa ba ce. Jan hankalin da zan guda biyu a nan, na ga mahaifinsa ya yi bayanai da yake nuna cewa yana roƙon hukuma ta gaggauta yanke musu hukuncin kisa, kar ma a ajiye su a gidan yari su cunkushe guri. Haka ubansa ya faɗa. Ice kuma ko kotun ba zan je ba, sai dai in hukuma ta ce dole sai na je zan yi biyayya in je. Yanzu kuma da yamman nan mahaifiyarsa ta fito ta ce na yafewa Umar ɗana, amma ina roƙon mahukunta su hukunta su da daidai abin da suka aikata. Jamil, wannan magana ce mai kyau ta yi. Na ga waɗansu marasa fahimta suna zaginta. Subhanallah, me yasa a komai in ya higo sai mun nuna mu wawaye ne masu ɗabi'un dabbobi? Ta yi abin da ya dace. Uwa fa ta ce ta yafe, ita alhakinta na ɓata mata kuma da bakin cikin da ya jawo mata da asara da ya jawo mata ta haihuwarsa, ta yafe mar. Amma ba ta roƙon aimar afuwa a hukunta shi da daidai da abin da yi. Me za ta yi wanda ya wuce wannan? Dan Allah, duk masifar da ta samu wannan matar za ta iya samun ka. Tanda ɗanka zai wannan abin ba zai gaya ma ba zan tafi kisan kai ba. Ni na ɗauka ma wannan hawaye zai samu ya sa mu gane cewa ashe uwa ba abin wasa bace ba. Ya kai wanda ike wofantar da mahaifiyarsa, ike sa ta bugin ciki. Ka duba a lokacin da duk duniya ta tsinewa Umar, amma mahaifiyarsa ce na yafe mar, tare da ta gane girman haƙƙin da ita ce a hukunta shi, amma tausayi da rahama ta uwa sai da ta bayyana. Ai wannan dalili ne da zai sa mu ƙara ƙanƙame iyayenmu mata hannu biyu, mu kyautata musu, mu ji kansu kan mu sa su kuka, domin wannan ta yi mana wa'azin da yake nuna cewa idan za ka yi laifin da duk duniya za ta kyamace ka, babarka sai an samu ɗan wani nau'i na rahama da zai fito daga gare ta. Dama me muke zato? Ya kamata dama mu ga wannan sai mu tabbatar lalle ita ta haife. Baiwa Allah, muna roƙon Allah iyaye miki kunci da bakin cikin da wannan ɗan ya ja miki. Wannan matar ya ba tausayi ce. Kai yanzu a ce ɗanka ne i wannan abin da za ta kalli ƙawayenta, da za ta kalli 'yan unguwa. Wannan mahaifiyar Umar ɗin da za ta yawo a gari, kuma bata ji bata gani bata aikata laifin ba, ba ita ta haifa ba ta haife idan wannan ba, ya jawo mata yanzu har ta mutu. In da ta wuce a ce mahaifiyar Umar ta jawo mata masifa da bala'i, amma ka zage ta saboda kai dabba ne? Me yasa mu a komai ya munna ɗabi'un jakuna? Abu na biyu, har yanzu ban ji an fara rububin biya wa mutumin nan Umar azumi da aikin hajjin bana da yake tunkarowa ba. Ina mutanenmu masu biya wa 'yan kwamadi umara? Ina masu biya wa 'yan daudu umara? Ku wawayen ina ne? Ga wanda yadda yake cikin kunci, wanda yau da gobe ta tabbatar da cewa wanda yake cikin kunci yana roƙa za a amsa. Ka biya ma umara ya tafi, ya saka cikin addu'a a wannan kuncin da yake ciki. Duk abin da ya roƙan ma sai kaga Allah ya baka. Wawa jaki sai 'yan kwamadi kake biya wa umara da karuwai. Duk wannan 'yan siyasa tamu har yanzu a kuka je wa kyautar gida? Wa kuka je mai kyautar gida
da katafariyar motar da ake bai mawaka. Ba hasara nake wa mawaka ko wa'ancan kawalan ba, ba hasara nake musu ba, ni ina da motar, ina da umaras, amma abin da nake magana ba ni zaka biyawa ba. In kana biyawa mawaka umara, me kake jira da wannan malam Umar din? Me kake jira? Wannan akwai wata mata ta yi min boys jiya, ta ce Abu Salma bana Najeriya, da a ce aure zai wanke wa mutumin nan damuwa, da gobe zan taho in zo in ce na bashi kaina ya aure ni, dan in je kusa da shi in kwantar da hankali. Na gani Abba Hikima, barista Abba Hikima Fage ya sa akawun namba yau din nan an fara tura gudunmawa dan a haɗawa mutumin. Abin ya burge ni ta wata fuska, kuma yana bani tsoro. Kuma tsoron da yake bani, masu tura 100,000 500,000 kasa kashe gwiwar wanda muke jira manya su fito su bashi gida da gidaje da motoci dan ya rage takeici. Kar a rage wannan karsashin in zaga an dan hada mata dan canji wanda zamu hada miliyan 7 miliyan 10. Amma abinda ba zata Abba Hikima yi, Allah ya saka mata da alkhairi. Tun da ake roƙo na sa account, na kaucewa sa account ne saboda abubuwa guda biyu, saboda kaucewa zargin wawaye. Na san a haka ma ba zan tsira ba, ko baka sa account ba wawaye san zarge ka, san ce kai balawo. Amma dai Allah ya sani duk wanda suka ce in sa account dan a taimaka mutumin nan, abu na farko shine dan in kubuta daga zargi, na biyu kuma saboda babu yawunsa. To amma na tabbatar ba rizta Abba Hikima zai yi abin da ya dace akan tsari. Naga account ma ya bayar wanda ike baya wata mu'amala da account din. In ma baka yadda da shi ba, in ka je sai na ma transaction din gaba ɗaya da aka yi a wannan watan bayan ya tura kuɗin, ba shi kenan ba. In kuma ka tura maka kuɗi ta wani account din ba wannan ba, sai ka faɗa. Kaga ya fita, duk da shi ma da wahala ya kubuta daga zargin wawaye, amma dai abin da abu ne mai kyau, yayi abin da ya dace. Kuma wanda yake da iko a cikin mu, mai 50,000 mai 100,000 ya taimaka mu tura mu canza mana rayuwa, ko ya dan rage radadi. Tunda wa'annan masu kyautar umaras da masu kyautar gidaje da motoci, su yan komedi da wawaye suke so su bai kuɗin su. Dan Allah, ina yan kasuwan mu na Kano, ina manyan attajiran Sabon Gari da Singa, ina manyan masu harka atamfa da leshi da shadda a cikin kasuwar Kwari, ina yan kasuwar Kurmi da Mumbai. Dan Allah, ina amshakan masu kuɗin garin nan. Ku fito ku canza mutumin nan rayuwa, kuma ga ranar ku bayan Allah. Ku jefar da gida, wancan ya ce na baka fili, wancan ce na baka gida, ya ringa jin wani abu iya mafarkin an maziro a rayuwarsa, kuma ya ringa jin wani abu wanda a mafarki ma bai zatansa ba. Akalla za mu rage mar, ba fa roƙa yi ba, ni ban taɓa ganin sa ba. Wannan muna gaya muku abin da in kuka yi da kyakkyawan niyya za a samu gwaggwabar rabo da sakamako. A taimake shi. Ina su Balau Maliya, ina su Kawu Sumaila, ina sanatan Kano ta tsakiya. A'a, waje ina suka mutanen nan ne, ina su gandun aiki, ita ina har yanzu ba su kyauta gidaje da mota. Mutumin nan ku canza mana rayuwa rana ɗaya mana. Waya kawai za ku bugo ku ce kun bayi kaza, kuma mun san za ku yi, kuna da shi. Wannan abin da Abba Hikima ya ce a ga akawun asa, in za mu shekara muna haɗawa ba za mu iya haɗa abin da za ku yi mai kyauta da me kuke jira? Ana yin addu'a bakwai ita fi umara mana, kan ya dawo bizar aikin hajji ta fito. Dan Allah mu taimaki bawan Allah nan. Assalamu alaikum warahmatullahi.